makaranta ta Abdulrahman bin Auf radiyallahu anhu da ke nan bayan tsohon Mr. Biggs, Five Fingers kenan a yanzu, Farm Center Tunga Mina, jihar Neja a Najeriya. Da mufen ke gabatar da tafsiri da muhadarorin Ramadan a ƙarƙashin jagorancin Malama Habiba Muhammad Barau, uwar gidan Vice Chancellor na FUEK. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata da alkhairi. Malam kuma da ya gabatar mana da wannan muhadara, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Za mu ce jazakumullahu khairan, barakallahu fina wa fikum. To malam dai kun san kowaye ma ba sai an faɗi kowaye ba, sannan kuma ya toshe kofar cewa a yi bayani a kan shi tun farko. To Allah subhanahu wata'ala fi mu sani shi, kuma Allah fi mu yabawa, kuma yadda Malam Muhammad Sabo ya ce Allah ya yawaita mana irin ire-iren su, ba ma nan Mina ba, a Najeriya gabaki daya. Akwai wani balarabe da malamin balarabe da muka abin ga ya ce Malam Rabiu Ashuja. To amma dai na yi shiru dai, na ce ba zan koda shi ba ko, wato wai jarumi ne, gwarzo ne. To kaga har in balarabe zai faɗi haka, to kaga mu me za mu ce kenan. Yawa min babu aula mu abun nan. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abun da ya karantar da mu. Kuma mun zo zamani ne da ya dace da mu. In kuka saurari bayanin malam a cikin bayanin shi, ya ce a hirɗinku ko a hirɗinmu mu ce inda an yi mu zamanin annabi da sahabbai. A gane, akwai daga cikin, mun karanta a cikin al'adabul mufrad na Imamul Bukhari, ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ma wani sahabi, ko kun ji daɗin ku kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kun yi zamani da shi? Sai ya ce mashi, kama bakin ka yi shiru, saboda kowane zamani akwai nashi challenges din. Sai ya ce mashi, mu da muke sahabbai din, za ka ga babanka da yayanka da mamaka da kaninka duka suna nan kafirai, kayi su musulunta sai ma su kore ka a gida. A gane, haka za ga sun mutu, kasan in sun mutu kuma wuta za su dawama, amma baya da za ka yi, kai ma da wannan bakin cikin za ka mutu, cewa da babanka da mamaka sun mutu kafirai, da yayanka da kannanka. To kaga su sabon su ma akwai mi irin nasu challenge, kalubale da suke da shi a wancan zamanin. Wani da ake ce ma Huzaima, tabi'i ne, sai ga Huzaifa ya ce, ko kun ji daɗin ku kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya ce wallahi inda mu ne zamanin mu annabi yake, da mun bari ya yi tafiya da kafan shi ba, za mu rika ɗaukan shi ne muna tafiya da shi. Ya kuya a ce wai annabi na tafiya da kafan shi, inda mu ne. Sai Huzaifa ya ce mashi, rufe bakinka, yi mu mutane shiru. A gane, yi mu mutane shiru. Ya ce an je yakin Khandak, ga an ruwa, ga sanyi, ga iska, ga yunwa, ga tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai je ya sauraro labarin jama'a, kuma Abu Sufyan shine shugaban su a lokacin. Wa zai je ya sauraro? Kowa ya shiru, ga yunwa, ga tsoro, ga ruwa, ga sanyi, an gama ruwan sama. Annabi sai da ya faɗa sau uku, sabai ba wanda ya ɗaga hannu, kowa ta kare farauta kwana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Huzaifa? Ya ce to tunda annabi ya kira sunana ba yadda zan yi. Shine ya ce je sauraro labarin jama'an ko su nawa ne. Shine ya tashi ya tafi, ya shiga cikin su, sun hura wuta suna abin nan. Abu Sufyan ya gane cewa kai akwai wanda ya shigo
cikin mu din nan akwai wanda ya shigo. An yi jawabi, ya gama jawabi sai ya gane cewa kai cikin mutufa akwai wanda ya shigo. Sai Abu Sufyan ya ce kowa ya kama ya rungume na kusa da shi ya tambaye shi me sunan shi, saboda kowa ya sun san juna. Sai Huzaifa ya ce sai na yi maza na rungume na kusa da ni na ce me sunanka, sai ya gaya mani. Kaga an gama haka, shi shugaba ya ce bai ce ka ce kai ma me sunanka ba. To shi kenan sai aka gane cewa akwai ba ya shigo ba. To da aka shagalta sai Huzaifa ya samu hanya kamar zai je fitsari, kawai sai ya dawo. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye na sallah, sabai kowa ya rufe, ya yi rufe cikin bargo. Ya ce da ya zo sanyi ya dame shi sai ya shige cikin bargon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na sallah shi kuma yana ciki saboda ya samu dumi-dumi. Da shi za a yi ruku'i a yi sujada, amma kuma ba sallah yake ba, shi kuma Annabi yana sallah saboda ya samu sauƙi-sauƙi. Bayan ya gama sallah ya gaya mishi labarin abin da kenan. To inda ka an yi ka zamanin sahabbai, to da fa cikin sabon kamar wani kadangare za a ganka. Yanzu kun yi sahun sallah kawai sai kadangare ya shigo sahu ya tsaya, kake gani a gane watsewa za a ba shi wuri koko. To haka za ka zama wani kadangare a cikin sabai inda wancan zamani aka yi ka, saboda bugagge za ka zama. In dai a haka yadda muke hakan ga haka za ka zama zamanin sabai, to da za a ganka wani bugagge ne kawai a gane, wanda kawai tambele ke bai ma kama hanyar ma inda aka dosa ba. To mu wannan zamani da yami daidai da mu. To yanzu wannan zamani ya kamata ka yi ƙoƙarin ka yi abin da ya kamata a zamanin da ya dace da kai. A wannan zamanin ne Allah yake son ka yi ka yi abin da ya dace da kai ka samu aljanna a zamanin da ya dace da kai. Inda wancan zamanin ne kake, to zai wahala ka samu aljanna. Amma wannan zamanin da rikitaccen zamani, a nan Allah ya ga cewa ya dace da kai, a nan za ka zami aljanna. Saboda kada ka dubi baya, kada ka dubi kowa, ka dubi kanka. Shi laifi tudu ne, sai ka haye naka ka hango na wani. To saboda haka ka rika duban kanka, kada ka dubi sabai, kada ka dubi waye, kada ka dubi laifin kowa, laifin ka kanka za ka gani. To ta nan ne za ka kame harshenka. Wannan ita ce babbar hanyar da za ka yi za ka kama harshenka. Duk lokacin da ka so ka faɗi abu game da wani, sai ka ga cewa to ai kai ka fi shi laifi. Duk lokacin da za ka faɗi abu game da wani, sai ka ɗauka kai ka fi shi laifi. Sai ka dubi zunubinka, ka dubi laifukanka, sai ka kama istighfari. To yana ganin zan takaita ana. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, Allah sa ka rade wata aikin sa ya karatu kuma amfana da ita, da fatan Allah sa ka rade. So za mu dan karanta yan tambayoyi a samu su a gurguje. Yana da tafsirin biyu da la'asar, biyu a jere, ka san ba sauri ba zai yi wani. Yanzu zan koma je in ce ba ne shan zo ne ka malam ka karbe ni Gaba da mota. Alhamdulillah. Okay, to jazakumullahu khairan. Barakallahu fina fi.